da rai shekaru da yawa rana guda ba a sauke su. Gaskiyar lamari burtai ga tsaron ƙasa bai da matamka. 081-33-88-64-65 ko kuma 081-34-60-9999 a sha saurare lafiya. Yan ƙasa na ku saurara, ku daina suka wurin masara na ƙasar ku don bai shawa ba. Sun ba da rai shekaru da yawa rana guda ba a soke su. Gaskiyar lamari burtai ga tsaron ƙasa bai da matamka. Yan ƙasa na ku saurara, ku daina suka wajen matsala na ƙasar ku don bai yi shawa ba. Sun ba da rai shekaru da yawa rana guda ba a sauke su. Gaskiyar lamari burtai ga tsaron ƙasa bai da matamka. Yan ƙasa na ku saurara, Ku daina suka wurin masara na ƙasar ku don bai shawa ba. sun ba da rai shekaru da yawa rana guda ba a sauke su. Gaskiyar lamari burtai ga tsaron ƙasa bai da matamka. Farko da sunan ka jalla makagen rai da ruhi da dangi na kai ne kake sai ta harshe na faɗa a san duk bayani na. Yau zane waige da baiti na ga mutan ƙasa na hakikan na. Ko da shi zan za su gane batuna kan tsaron nan na yanki na. Kaga sauran mu sun yi butulci kan tsaron nan na yanki na. Yan ƙasa na ku saurara, Ku daina suka wurin masara na ƙasar ku don bai shawa ba. sun ba da rai shekaru da yawa rana guda ba a sauke su. Gaskiyar lamari burtai ga tsaron ƙasa bai da matamka. Allah yana san da sojojin Najeriya ba su fasa ba. Aiki suke yi na kare rayukan mu san ba su fasa ba. Dukiyar ta mu duka su kare ba su ma san su huta ba. Reka yin gaskiya adalci yan kasa na kudu duba. Kishin kasa sun kasa a gaba kwake su san bayyana ba. Yan ƙasa na ku saurara, Ku daina suka wurin masara na kasar ku don bai shawa ba. sun ba da rai shekaru da yawa rana guda ba a sauke su. Gaskiyar lamari burtai ga tsaron ƙasa bai da matamka. Kafire kan mu doka ku duba babu damkar kasa gata. Najeriya ce uwar
masu suka ka bar su ga Allah jarumi sannu jigon mu. Yan ƙasa na ku saurara. Ku daina suka wurin masara na kasar ku don bai shawa ba. Sun ba da rai shekaru da yawa rana guda ba a sauke su. Gaskiyar lamari burtai ga tsaron ƙasa bai da matamka. To shawara ta mu rinka du'a'i addu'a kar mu fasa ta. Mu roki Allah dare rana yan manya ya za shi karba ta. Allah shi kawo mana dauki nasara kasa ta shi sanya ta. Mu sa janar burtai ga du'a'in namu don kan mu warganta. Shi ne gwani kan tsaro na kasar ga yabonsa ya sai mu maimaita. Yan ƙasa na ku saurara. Ku daina suka wurin masara na kasar ku don bai shawa ba. Sun ba da rai shekaru da yawa rana guda ba a sauke su. Gaskiyar lamari burtai ga tsaron ƙasa bai da matamka. Yan kasa na ku saurara, ku daina suka wurin masara na kasar ku don bai shawa ba. Sun ba da rai shekaru da yawa rana guda ba a soke su. Gaskiyar lamari burtai ga tsaron kasa bai da matanka. Yan ƙasa na ku saurara. Ku daina suka wajen matsala na ƙasar ku don bai shawa ba. Sun ba da rai shekaru da yawa rana guda ba a sauke su. Gaskiyar lamari burtai ga tsaron ƙasa bai da matamka. Yan ƙasa na ku saurara. Ku daina suka wurin masara na kasar ku don bai shawa ba. Sun ba da rai shekaru da yawa rana guda ba a sauke su. Gaskiyar lamari burtai ga tsaron ƙasa bai da matamka. Sun ba da rai shekaru da yawa rana guda ba a sauke su. Gaskiyar lamari burtai ga tsaron ƙasa bai da matamka. 081